wanda suke ta tambaya ta ba su san yadda za su yi rijista ba, sun yi rijista ya kasa musu login. Abu na farko da za su yi, mutum zai sa username ɗinsa gashi nan, misali sai mutum ya rubuta haka, in username ɗinsa haka, in sunansa Abba sai ya sa lambar waya misali, idan lambarsa haka take zai zo ya rubuta ta bar da jiran farko. Email, mutum zai zo ya rubuta email ɗinsa haka, zai rubuta email ɗinsa, ƙasa zai sa password. Password suna so ka sa kamar guda 6, abu kamar 6 suke so ka rubuta alphabet haka, sai ka taɓa nan a agree, ka taɓa create. Da ka taɓa create za su ce maka successfully, za su baka bonus ɗin $5 gashi nan. So za ka zo ka yi login, za su ce maka successfully, sai ka zo ka taɓa saman nan gashi nan. Sai ni yanzu already na riga na yi register, zan zo kawai zan yi login ne gashi nan, zan yi login ne gashi nan. So kun ga wannan shine account ɗina, ga dala ɗin da nake da ita yanzu, sai sabon wata zan sake withdraw. Na yi withdraw a watan nan ne. Idan mutum yana so ya samu mining ɗinsa ya dinga gudu, kun ga yana wadda yake gudu, so ya ɗau link ɗinsa ya yi sharing, ya taɓa gurin invite ɗin nan. In ka tura mutane suka yi register sosai, za su ƙara maka wannan hash power ɗin naka ya dinga gudu. Idan mutum ya register guda 170 za su bashi. So ni yanzu ina da guda 1056 mutane na gaggayata suka bani hash power ɗin nan, shine dalilin da yasa kuka ga yake gudu gashi nan. Kun ga irin gudun da yake, so da ya kai mu 2000 ma gudun da zai yi sai ya fi haka. So kai inviting, in kai inviting gashi nan, ka ɗau link ɗinka kai tura mutane su yi register. Duk mutumin da ya register za su baka wannan hash power ɗin nan, zai dinga gudu. So ai kokari a yi shi, tunda free ne wannan mining ɗin, free ne. Withdraw kuma shi ma free ne. Minimum withdraw kuma $2 ne. Ga zan nuna maka withdraw ɗin da ne, $2 ne withdraw gashi nan, $2 ne withdraw. Ba wai sai ka tsaya ka wani wai ya kai $10, a $2 da ya kai $2 za ka sauke kayanka, kuma ko minti 5 baya yi suke tura mutum. Ai kokari gaskiya a register, ba buƙatar kai deposit. Idan kuma kana so za ka iya zuwa ka je kai, amma mu ba mu ce kai deposit ba gaskiya.